Shahararriyar mawaƙiya kuma jaruma a masana'antar Kannywood, Amina Abdullahi, wadda aka fi sani da Ummi BY, ta maka fitaccen mawaƙin nan muaz Muhammad Birnuwa a kotu kan zargin tsoratarwa. Ku biyo mu nan gaba kaɗan inda za mu kawo muku cikakken labari. Kada ka manta ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun zafafan bidiyo mu da zarar mun ɗora. Mawaƙiya Amina Abdullahi, wadda aka fi sani da Ummi BY, ta maka fitaccen mawaƙin Hausan nan muaz Muhammad Birnuwa a kotu kan zarginta da take masa na tsoratarwa. Ta shigar da ƙarar ne a babbar kotun majistare da ke Rigacikun a jihar Kaduna. Ta shigar da wannan ƙara ne a ranar 29 ga watan Satumba 2022 ta hanyar lauyanta Abdulsalim Umar na Chamber MT Muhammad Anco Pinnacle Chambers da ke kan titin Alkali cikin garin Kaduna. Ta shigar da wannan ƙara ne inda take zargin muaz da tsoratar da ita ta hanyar yi mata barazana. Tana neman kotu da ta shiga lamarin kana masu tsakani da ita da wannan mawaƙi. Ta shigar da wannan ƙara ne ba don tana so a hukunta shi ba, a'a sai don tana so a musu tsakani, kotu ta shiga tsakaninsu da ita da wannan mawaƙi. Ummi BY shahararriyar mawaƙiya ce kuma jaruma a wasan fim na Kannywood. Shi ma muaz haka mawaƙi ne a masana'antar Kannywood, inda shahararren mawaƙi ne kuma fitacce sananne a duniya wanda ya daɗe yana waƙa. Amma sai dai Ummi tana ƙararsa kan cewa ya daɗe yana tsoratar da ita ta hanyoyi daban-daban, inda take neman alƙalin kotun majistiren da ke can jihar Kaduna da ya shiga lamarin kana yi musu tsakani da ita da wannan mawaƙi. Amina Abdullahi, wadda aka fi sani da Ummi BY, shahararriyar mawaƙiya ce a masana'antar Kannywood, kana kuma jarumar wasan kwaikwayo ce duk a masana'antar Kannywood. Haka zalika muaz shahararren mawaƙin Hausan nan ne wanda ya daɗe yana waƙoƙi, shahararre ne, fitacce ne, sananne ne a duniya, amma a wannan karan ana tuhumarsa da batu na cin zarafi kana da tsoratarwa ta hanyar yin barazana. Ku ci gaba da bibiyan mu, za mu kawo muku wannan labari har izuwa ranar da kotu za ta yanke hukunci. Kai dai danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun zafafan bidiyo mu da zarar mun ɗora.